Barkanmu da zuwa amintacciya Hausa TV. Wani saurayi a jihar Kano ya kai tsohuwar budurwarsa ƙara kotu kan ta biya shi kuɗin da ya kashe mata a lokacin da suna tare, har naira 170,700. Matashin ya ɗau wannan mataki ne a lokacin da ya ga an sa ranar tsohuwar budurwar tasa da wani saurayi. Ku saurari rahotonmu. A fusace dauke da wata zungureriyar takarda mai dauke da bayanan alƙaliman lissafai daki-daki na abubuwan da yake da awar ya kashewa ita waccan budurwa tasa a lokacin da ake tare ana shan zaƙin soyayya. Kuma daga ciki ya zayyana abubuwa daban-daban, ciki har da irin su toshin sallah da kuma wai kudaden magani da kuma wato ainihin kayan kwalliya da kuma wato ainihin yanda ya rinka siya mata waya kala-kala, har da wasu kudade da ya kai bayaninsa a ƙarshe dai ya yi jimillar kudi naira 170,000 har da 700, wanda yake da awar sai an biya shi waɗannan kudade saboda ya kashe mata lokacin gishiri yana kan kaza ana sabgar soyayya. Ga dai ita wannan matashiyar budurwa da ƙarin bayanin wasu daga cikin abubuwan da ya zayyana cewar ya kashe mata, duba da ya hadda bayanin ma wai kudin askiran da wai kudin wai na fulawa, ya ƙarin bayanan abubuwan suke. Wannan abu da duk ya faɗa ba haka yake ba. Ya ce ya kashe mun wai kuɗi kimanin naira 177. To wannan abu da ya faɗa ba haka yake ba. Sakamakon an yi magana karatu daga shi ne musabbabin abin da ya kwasan ɗin kes ɗin da ya janyo duk wannan abin da ake ciki. To amma bayanai sun nuna cewa an yi ma maganar wai kudin askirin kullum kina shan na 1000 nawa, sannan kuma da wai batun wai na fulawa da wasu abubuwa haka. A'a, wannan da abin da ya faɗa duk ƙarya ce kawai dai. Ya faɗa ɗin gobe. Ya faɗa haka, ya ce wai ina shan askim na 30,000, ina cin kaza a duk wata ta 20,000, sannan ina ɗaukar kwando muna tafiya shopping yana kashe kamar kimanin naira 30,000 shi ba. To ke ba abin da kika taɓa masa na ɗan irin ko da ɗan zobo ko juli ko kayan maraba da baki gayya aboki ko 'yan kwanuka a zuba a kai, ke duk ba na abu da kika yi masa ke ba ki neman ya biya ki? Ni kwa na yi masa, na sha yi mishi fried rice, sannan in yi mishi lemo, in mishi girki, in yi wa mamansa ma a kai musu gidansu duka sada su cinye, har abokanan shi ma duk maulidin duniya in suka tashi ina yi musu girki ina kai musu. A watakila a kwanuka kike zubawa ko a plus ko kuma a tangarai? A plus nake zubawa, kuma plus ina wani zuba ma in ya je ma baya dawowa, ya tafi kenan. Tunda dai ba za ka ce wa mutum da lokacin ana tare da shi ba za ka ce wa mutum dawo min da abu na kaza ba. To ke arzikin soyayya ne ko me ya faru baki nemi a da miki da waɗancan kayan soye-toye da kika yi masa ya shashanye shi da abokan ba? Ai wanda ya fi ƙarfin abu kawai ya fi. To watakila lokacin da yake miki idan ya zo zance ba ki masa yan abubuwa irin dan fari da ida da kwarkwasa, watakila a ce shi kenan shi ma ya kawo, shi ma kuma ya ga kwalliya ya ga kwarkwasa, dan ya ce har da kayan kwalliya, ko baki ma kwalliya da kayan bane? Kai kwalliya kai tunda duk wanda ya san da wani ya san da kwalliya ta. Bai ga kuɗin ba, bai ga watakila ko kwalliya ce bata kai ta kuɗin da yake ganin ya kashe ba. Ta fi ma dai. Ta ma fi ma haka zai da ya ma sani ma sai dai ya faɗa gaskiya. To yanzu idan aka ce wai a ɗan yi sulutun da lokacin dakuna ta soyayya, zai yiwu a dawo a daidaita ungulu ta koma gidanta na tsamiya? Ai alƙali ya nemi a lokacin muna shari'a a kotun Sarkiola, ya nemi da ya dawo a lokacin, ya ce a yanzu tunda ni na ce a lokacin babu kuɗin kowa a kaina, na ce ina son shi a yanzu ya dawo zan aure shi, ya ce a shi ba zai dawo ba, shi ya fasa. Alƙali ya ce a rubuta, aka rubuta, kuma yanzu ni Allah har ya fito min ma da wani. Kin fita daga kasuwa kenan? Na fita daga kasuwa. An sa rana ko? An sa rana ma, biki ma sauran sati 3. Ko dai wannan din ne kika ga yafi wancan watakila yan abubuwa, kin san ku yan mata da san dan abin hannu da maiko. To ai abin kuma ba a nan take ba, sai ka auri mai kuɗi ya zo ya zama talaka, ka auri talaka kuma ya zo ya zama mai kuɗi, ai abin na Allah ne. Shi ma wannan din kuna shan askirin din ko koya abin?
To ai wannan abu ne na masoya, shi ma za a rasa ne. Ya ce kina da bakin shan askir. Wannan dai kawai dai ya dai faɗa ne. To shi na meye da shi? Waye shi? Ina ji shi na kwakwa ne da shi ko? Yanzu me fatan ki akan wannan al'amari? To fata na Allah Ubangiji ya fitar da mai gaskiya gaskiyarsa shine. To mai sauraro gaba ta farko kenan dangane da wannan al'amari, a hannu guda kuma shi kansa wannan saurayi mun yi iya bakin kokarin mu ga mun samu zantawa da shi, amma dai zuwa yanzu hakan mu ba ta cimma ruwa ba, kasancewar mun samu sabani da shi a lokacin da aka fito daga zaman kotun na yau, kuma lambar wayar sama mun ta kokarin iya kira amma dai bata kai ga shiga ba ta shiga, amma ba za mu yi kasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da lalubarsa domin ganin shi ma mun ji nasa bangaren, alabashi idan ma da sauran bangarori kuma duk za mu tattaro su mu zo da hakikanin yadda al'amuran suka kai ga matsaya a wannan rana. Fatan dai samari da 'yan mata su kula su mai da hankalinsu, kowa ya abin da ya dace. Daga bangaren su 'yan matan su kula su rage yawan shan askirim dinnan da bukata ta zuwa shopping da 'yan abubuwa don gudun kar a zo ana wannan lissafi daga baya a gaban alkali. Haka su ma kuma samarin su sani cewa idan an yi soyayya, lokacin da kake zuwa gishiri yana kan kaza, a nema fari da ido, a nema ka yanga da kwarkwasa, baka san kayi ba kuma kayi saboda wannan, kuma sai daga baya ka zo kana cewa a biya ka. To wannan dai wani al'amari ne da ita kotu za ta bincika ta duba ta ga me abin da doka ta tanada, a dawo din ne ko kuma kar a dawo da kayan abin da shari'a da hukunci ta yi. Don haka muna dakon mu ji abin da zai je. Ibrahim Amintacciya Hausa TV.